Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Ya yau kuma ya kwana biyu. Shiru kun ji mu kwana biyu. To masha Allah. Ba dai abin da za mu ce kowa dai ya san uzurruka da shauransu dai babu abin da baya faruwa. Ko dai lafiya ko kuma uzuri ya yi yawa ko kuma dai ayyuka dai ga su nan dai. To masha Allah. Yau dai mun kawo muku wani sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka kamar da kuke ganin sa hakan ɗin nan to ba a haɗa shi ba. Mun dai ɗauki abubuwan da muka ɗauka kafin a mu kammala shi insha Allah. Wannan sirri ne na jalabi ko kasuwanci sun kulle ko kuma rashin dai jama'a haka a wajen kasuwancinka ko kuma kana kasuwancinka ba ka ci gaba gaba ɗaya abubuwan su rufe. To wannan a kansa ne insha Allah kuma jalabi ne. Shi jalabi in dai mutum yana da jalabi ko kuma sha'anunnukansa gaba ɗaya sun kulle to gaskiya ka samu jalabi. Jalabi shi fa shi ne komai fa. To shi wannan gaskiya sabulu ne kamar da kuke ganin sa hakan ɗin nan. Sabulu ne. Yanda kuke ganin sa ana yin amfani da shi kamar haka. Yadda ake amfani da wannan sabulun in dai mutum ya yi wanka da wannan sabulun da yardar Allah duk lokacin da zai fita. Wato ma'ana kamar da safe kenan za ka fita wato kullum ka yi wanka da shi. To da yardar Allah za ka ga buɗi a kasuwancinka sosai jalabi ne kuma insha Allah. To, yan uwa gaskiya ba mu taɓa kawo muku sirri kamar wannan ba. Saboda shi wannan sirri gaskiya mu dai kan a dai cikin gidan nan dai kan gaskiya ba mu taɓa kawo kamar wannan ba. Kai ni anya ma kuma mun taɓa kawo na jalabi irin wannan ɗin na irin wannan sabulun gaskiya ba mu taɓa kawo ba. To don Allah don Annabi yan uwa ku jarraba shi ku gani. San komai shi da jarrabawa. Amma mun san dai insha Allah za ku ji daɗinsa da yardar Allah. In dai kuka jarraba wannan sirri inna lillahi wallahi insha Allah za ku sha mamaki akan wannan ko kasuwancinka ne suka rufe. To fa za ka ga buɗi da yardar Allah. In Allah so ya yarda insha Allah yan uwa ku daure ku jarraba wannan sirri. Yana nan in Allah so ya yarda duk me wanda yake abun ɗinsa insha Allah. Da shi dai gaskiya ba mu gama haɗa shi ba amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin shauran abubuwan mu gama haɗa shi gaba ɗaya. Abubuwan da mu haɗa ba gaskiya kaɗan ne insha Allah kuma za mu samu mu gama kammala shi. Da yardar Allah shi ne dai muka ce ba mu sako muku shi domin kowa ya gan shi. Daga zarar kuma mun kammala shi insha Allah kowa zai abun nan da yardar Allah. Shi ne muka ce ba mu ɗauke shi mu nuna wa 'yan uwa domin kowa ya amfana da shi kafin kuma mu sako muku wasu abubuwan wanda mutane suke ta tambayar mu. Shi ma na mutane suna tambayar mu ya jalabi. To shi kan wannan gaskiya abu kusan nawa ne ma yake tafiya da shi. Kamar yadda muka gaya muku ne da gaskiya domin kasuwancin kama ya kulle baka ganin jama'a akai. To don Allah don Annabi ka jarraba shi wannan sirri ka gani da yardar Allah. Insha Allah wannan in dai ka jarraba wannan to insha Allah za ka sha mamaki insha Allah. Dan za ka ga jama'a kaman me zan ce ma ne. In Allah so ya yarda kuma yan uwa da Allah ya yi ta haƙuri da shauran abubuwan da kuke ta tambayar mu ba ma saki lokaci ne ba ma samu. Shi yasa yanzu haka kun ga rabonmu da mu saki abubuwa a wannan channel namu gaskiya ya kai kusan tun azumi in dai kana bibiyar channel ɗin mu gaskiya rabonmu da mu saki wani abu gaskiya tun azumi. To kaga azumin ma kuma can ciki ne ba wai ƙarshensa ba ne ba. To kaga sabida haka uzurruka in suka yi yawa daman haka ne. Samun lokacin ka tsaya ka yi abin da za ka saki ma samun lokacin ma sai ya zama aiki ko ba haka ba. Samun lokacin ma sai ya zama aiki. To amma ko da ba ku ji mu ba
ba wai komai bane ba, kawai lokaci ne ba mu samu ba. Lokaci ne kawai mu samu, amma da zarar mun samu lokaci to za mu samu mu sake muku abu domin kowa ya amfana da shi. Waɗanda ma suke bibiyar mu suna ta wato suna ganin kamar ko mu sake abu ba haka, muna ɗan ɓata lokaci akan sakin abubuwan. To ba wai haka bane ba, uzuri ya kamata kuna yi mana. Saboda mu ma muna so mu sake ɗin ko ba haka ba. Saboda domin kowa ya amfana da shi. Ai wannan shi ai samun lada kuma ce aikin lada ne. Saboda da zarar duk wanda ya ɗauka ya amfani da shi, to mu muna da kamasho a cikin na lada kuma wanda muna jin daɗi. Saboda haka kawai ma mutum ya kira ka a waya ya ce malam mun ɗauki wannan abu, mun gwada, mun jarraba, mun ji daɗi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Kaga haka ai duk wata gudunmawa ne da kuma wata alfarma da Allah ya ba ka ita kake yi wa mutane. Su kuma mutane suke jin daɗi suke ma addu'o'i. Su kuma wannan addu'o'in muna jin daɗin su gaskiya masha Allah. To dai kar mu dai cika ku da surutu mun gode masha Allah.